wannan wani irin iskanci ne da Allah ane muku magana waye ne da Allah to mara mutunci ina ta kiranka a waya ka ki dauka shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka kin wai me yake nufi ne wani matashi ne madandani bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu wanda kike ciki da ke sun dade suna zaman zaki bari da musa bari me zai hana mu je a zubar da cikin garin zubar da ciki in je in mutu ki faɗi duk abin da yake so zan baki wannan gidan naka to karamar barauniya Allah shiga ciki je tattara ina ki to ki tattara kayan ki ba mu gidana ya rainu wani kawai amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko ciki da raino tun bayan da Mango Park ya sa kafa ya fice daga kasar Hausa dan ta fargita don't forget aka ce to wannan kafa ken na me wannan babu ruwan ka je kawai ciki da raino da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na ga mutun yau na daya bateteriya muceha yau zan baki mamaki ciki da raino wannan me kace bateteriya battery battery au algori ta hama ina ga ka ta hama anan gashi algorithm duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cinye bari kina acha sai fat yi waje cungura tula na dauka ta nace ne a yi za da yara za su taimake ni da tafi da na kada masa takensa to me wannan tashi za ka yi mai training wani irin training kuma so nake yi ka kware kafin in haihu lalataccen mai gida mai raka mata anguwa ciki da raino baban Amir kenan ana daɗe umman Amir ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da rata Falal ɗorayi ke gabatar muku da ciki da raino daga kamfanin TJ Multipurpose Concept ki ringa fara sannu ku da yawa salamu alaikum likita mai karaso bane tana mata tana ciki ne ita ma wata biyu kullum sai ta amai a 1977 muna yara ciki da raino ku ba ni kidan uban kwarai babba sai Buhari sai baba kai sai Buhari sai baba sai Buhari sai baba talakawa ba za su kauce ba sai Buhari sai baba ba zai bari a bata ba sai Buhari sai baba ba kudi ya zo ya tara ba sai Buhari sai baba wuta burutai ciki da raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah sannan ku dai yawa yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai shi ciki da raino sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf sakewa fa ta wiwi sai ina Mandula a zaka zan gangan ta mutun nawa shi dan ta yake shanye ciki da raino do you kinowa bana so kana karatun nan wallahi do you know your family planning wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta ranar farin ciki kuwa kowa guda yake ku kaka ce mun duk abin da ya shafa yiwa in kawo ciki da raino kaga wannan cike in baka wasa ba ma sunan ka zai ko kuma sa mu sunan babanka ai shi ubanki ba uba bane ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayro an gamu na Maroko ya bayyana kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya Joma Binotorello to kai gidanka ba a tazara kenan ina haɗa mu da ita duba yara ma kirba ciki da raino labari Falal ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh yanzu ina matan naku suke ga sanan da sun zo da abin dadi da kaji sun ban mu da yara a hannu to idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni Falal ɗorayi kai ni ne da Allah waya nan to wace ce ke babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa hello baba kana ina ne kai baba kai share da Allah kanwan mahaifiyata ce wala yahillu lahu bi halatta ga mumini an yaf'ala fi'lan ya aikata wani aiki ba hatta ya allama hukumallahu fihi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin ba dan a yanzu ba da ina doka sallah kake sau nawa nake ma wani ka daina taba min kayana in baka aro ne fa yanzu zan dawo ma ban kayana da Allah ka sa na bata sallah na ma sai na sake fresh abincin ma za a bani ni sai an mun terere ina da akuyan gidan nan
ina yake baiwar Allah ina yake gidan nan ko kaza ba ma kiwo ballanta na dan akuya ai miji na shine dan akuya hajiya karki sabo mana tafin hannu. Wace ce wancan? Malama ta ce. Kamanya? Kamar yadda kika ji na faɗa. Kana da dalilin da za ka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin samuwarsa. Dakata. Subhanallahi. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba. Kuma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce mu kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. me haka me kace Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Ba na son ka. Na ce ina son ki Fauziya. Ba na son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Ba na son ka. Dan Allah kar ki watsa mun ƙasa. Ba na son ka. Dan Allah ki haƙuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na bar ki lafiya. Fauziya sau biyu kenan kina share min hawaye shekaran je kin share mu je kin share mu ki bar ni share na yau da kaina. Me yasa ba za ki kararsa ba? Ke wace irin iya ce kike so ki raba auren iyayenki? Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls on an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin hannu. Zan kashin ka a gurin nan na gaya maka. Kai an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Iskanci lokaci. Ana hanyar masallacin juma'a. Ko gaba da aka hada bai dauke. Tafin hannu from the stable of Kufaina Films Production, Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mace ta yadda na gada. Fauziya Zubairu, kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daba ma mahaifinki wuka a wuya wanda ya sanadiyyar mutuwarsa. Kin amince ko kina da abin da zaki gaya ma kotu? Ina da gyara ya mai girma mai shari'a. A cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata. Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba? Ko shakka babu. Sai dai na haramta kowa jiyar sunana da nashi daga ciki har da ka ya mai girma mai shari'a. Kin amince ke kika kashe mahaifinki? Da wannan hannun. Tafin hannu. Ni na kashe mahaifina da wannan wukar. Na shiga uku ban yafe miki ba. Dole ne zaki yafe min bayan na mutu. Ashe ke jahila ce duk da ilimin da kike da shi. Ni jahila ce. Executive producer Balamu Azu. Produced by Alhaji Ado Garba. Co-producer Nura Quality. Story and screenplay by Niziru Alkano. Tafin hannu. Directed by Sadiq and Mafia. Ina roƙonka da ka yi adalci ka sa a kashe ni idan har ba kai min hukunci daidai da abin da aka saukar ba sunan ka fasik kafiri azzalimi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki. Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu. Yau watan mu ɗaya da yin aure cip kwana 30. Wannan cikin da yake jikinki watan shi 4. Ya gaskiyar magana yake. Kana da a nan gidan ne gidan ta yi? Maganin banza maganin wofi maganin shirme. Wani irin uba ne? Wanda yake koran ɗansa ta kafin ya fito ya sha iskan duniya. After their wedding, she is 3 months pregnant. What do we call that? Miracle, luck, destiny, or ill fate? Kin tabbata na sani? Haba mai shari'a. Wannan wace ne tabbaya kake mata? Ka san fa duk cikin unguwan nan ba wani gida mai tarbiyyar gidan nan. TJ Multipurpose re-emerges with another super package. Cikin minti 5 ka sa hannun ka ɗebi ɗumbin dukiyar da har iya rayuwa ka ba ka yi ɗan kulle da ita. Wannan ɗakin da kuka kulle na a ciki idan da zai zamto shine ɗaki na ƙarshe da zan rayu har abada wannan ba zai taɓa saba in saka hannu akan wannan takardar ba da kake gani. A tunaninka kenan. Kafin wani abu ya faru akwai wani ɗaya daga cikinsu wanda yake bijire maka?
ina umartar ka da amincewa da bukatar su. Inquisition, interrogation, and investigation must take effect to find a solution for the confusion and arrive at conclusion. Me ka ni gidan nan ga gidan ba kowa daga ni sai kai. Ki saki jikinki. Hankali na kwata-kwata bai kwanta ba. Sadam ya yi amfani da wannan dama ya fita hanyar da zai bi cikin dabaru a sai da ya samu zuciyar Islam wata amince da shi. Zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah. Ashe haka Sadam yake kana ganin shi shiru-shiru kamar mutumin arziki ashe azalimi ne. Sadam ya nemi Islam bisa rashin amincewarta. A bisa wannan kotu ta same shi da laifin fyaɗe. Executive producer Mustapha B. Mai Dalailu, co-producer Abubakar Tuge, story and screenplay A.U. Usman. Produced by Salihu Muhammad, assistant director A.U. Usman, and directed by Nura Mustafa Waye. Wannan rana ta zame min bakar rana a cikin ranakun da ne a duniya. Islam, kada ki furta komai. Ke bar wannan magana, kada ki faɗi komai. Sai na faɗa Sadam, ko da ko wannan ita ce za ta zame min kalma ta ƙarshe a duniya. Wanda ya min cikin da yana nan tare da mu, kuma yana jin mu. Kuru-kuru ina kallon sai yana kallo na. A wannan zamani na kyale-kyalen duniya masu ɗaukar hankali, kama daga kan kayan ado, sabbin burane game da dogayen gadodin zamani, ba kowa zai iya rayuwa babu ido ba. Ka yi haƙuri, insha Allah. Ba mutunci. Wallahi na fi ƙarfin ku a ne motsa ta gule ne. Allah ya maka abin da kai min. Allah kai mai tona maka asiri yadda ka tona min asiri yau. Ina da gidana, ina da gidan haya, ina da gidan giya, ina da gidan karuwai. Asiri na ba zai taba tonuwa. Gani a gaban ki ko ba ki gani ne? A'a, a kin gano na nan gashi ya rike taki. Ka ji rashin sani ta fado daga sama ta zarce rijiya. Wannan ne ɗorayi ke gabatar da tsammani. Oyoyo, sweetheart. Aka ta mana siya maka kamata mu ga baya da juna mu saboda sharrin shedan ko? Kai ka san shi da ni ban san shi da mu. Kai da ka samu wacce ma za ta yi hogin ɗinka a warta fa za ka yi. Ya take kokari muka hoge kana da zukiya. Bai Allah yana gani. Gaskiya mu dan sarka da matsala sosai. Kai fa ka tana cewa ba na da bane. Tsammani. Shi su da kauna ba sai da fatar baki ake falasa ba. Da jiki ma ana iya nuna kuma a fahimce shi. Na nemi shawararka ne? Ko na saka ka a cikin maganar da muke? An matsa wannan maka. Allah. Tsammani daga kamfanin Makerafin Productions. Tsammani. Wani ya soki dan Allah, wani kuma ya soki dan suraki. Wasu su yi maka mugun kallo, wasu kuma su aibata ƙoƙarinka. Wasu su yi maka ƙazafi game da ƙoƙarin yi maka bakin fenti. Tsammani. Tsammani. Bani da wani nufaka ko wani mugun nufi akan wannan. Okay. Wancan fa. Karatu kake koya mata? Dama ajin naki na masu gadi ne? Kike daddagawa mutane ka kina mutane rashin kunya ko? Abbas. Rabu da ita. Zo nan. Yanzu wannan da ka aita. Shirin Hajiya Fatima Beza. Tsammani. No be you are the tekano, bana you are wanna no. Sisi tarayo. Very sweet. Very nice. Sai ka ce ayan arna? Kai. Gaskiya ni bana son kina faɗin haka. Saboda Allah da Annabi dududu a watan nan sau nawa na je fati. Dududu sau 13 fa na je fati fa. Baka da hankali. Haka muke dauka ma. Haka ake dauka tuban wani.
Ba haɗu a lahira da kai. Ka ci baza. Kai za ka mutu arewa, ni zai mutu a Enugu. Na za ka gani a lahira. Tsammani shiryawa Sani Bello na Moduka. Ba da umarni Balade Doni. Tsammani. Yaushe ka fara ajiye mata a gidanka? Amma dai kin san ba halina bane ko? Kakkare na mun hankali, kakkare na mun waya. Akwai abu ma mai saurin canzawa a duniya irin dan adam? Gaskiya ne babu, dan na ga alama je da daddare. DJ Multipurpose Concert. Talatu ta shigo gari.
Muna ta tafiya tun ɗazu ka kasa cewa komai sai ka cewa inda suke gaba. Hankali na ne dan kushe nake dan tunanin wani abu. Ya za kana matashi saurayi mai jini a jika ka dinga barin tunani yana so ya bujuro rayuwarka. A na gama yin tunanin ba zan ƙara bari ya dame ni ba. Su waye ko kake tunanin za su iya lallata ma mota? Ina ganin wanda suke goyon bayan waɗanda muke karawa da su. Zancen ka dutse. Yau sai an jima. Na gode fa da taimakon da kika yi min. Menene abun godiya? Haba. Ai da biki taimake ni ba Allah kaɗai san halin da zan shiga. Saboda wanda suka yi wa mota ta lahani sun yi haka ne saboda su samu hanyar da su cutar da ni. Daga bisani kuma na gane. Shikenan, amma ka kula da kanka. To, na gode. Bayan kuriyar jakin ta rage da kuma. Gaskiya Abdulaziz wani anya abin kai. Allah ya bar zumunci. In an jima zan kira shi a waya sai in masa godiya. Sai ma kin masa godiya? Dan ya bada gudunmuwar biki, kima ba kina yi masa ba? Ke, Allah rufe mana baki. Ke fa na fuskanci yanzu akwai kuruciya akan ki ko? Kuma sai ka hantare ni? An hantare ki. Ko akwai abin da zaki? Da Allah ku yi min shiru ba magana nake ba. Wani irin shashanci ne wannan kuke yi? Ku inda kuna zaune a wuri shikenan sai kun sa mutum ya rinka haushi kamar kare. Ba za ku taba barin mutum ya zauna bakin sa ya shiru ba. Ba na so kar a ƙara. Ke ma kar ki ƙara na gaya mu. Hajiya da ma kin yi hakuri kin kyale su. Tunda Amara ya kyale ni wallahi ita ma zai barta. Assalamu alaikum. Hajiya sannan ku. Yawwa sannu. Yawwa, na dawo. San da dawowa Ronaldo. Shugaban yan bal. Hai. Ya Safiya ne ba ta ba mu labarin wasan kwallon da ya kaya ba ne? Kina ganin sassanin sa da duba na kayan ya wuce. Da wahalacin sa akai. Da Qur'ancin sa akai. Alhaji Bashir kenan. To in har ba za ka iya biyan 200,000 ba, gaskiya babu inda zan je. Sai dai ka je ka nemi kucaka daidai kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani da zuwa. Yawa sande. Na zo wajen Talatu ne da Allah. Ko za ki yi magana da ita? Talatu? Za ka iya shiga kanka tsaye. In shiga kuma? Kai tsaye? Ba tare da an mun sallama da ita ba?
Malam amma dai ina ga kai ba ne a harkar nan. Ko ka manta da cewa nan gidan mata ne? Za ka iya shiga ka same ta. Tana ciki. Ok, shikin. Zubi ki sauri ki fito mu tafi mana. Na gaje tsayuwa. Wow. Clean boy. I see. Assalamu alaikum. Dala ina neman Talatu. Da dai ce ka zo neman lamba daya. Lamba ɗaya kuma? A, Talatu da ni. Ya aka ka zo baka san sunan Talatu ba, da sunan da aka fi kiranta da shi. Daga mutanen gari har mahukunta, Talatu ta yi ƙaunin sunan da babu wanda bai san ta Talatu lamba ɗaya ba. Amma ya za ka zo neman wata baka san sunanta na bariki ba. Wata ne mai rubutun ɗazu har cikin ɗakin nan. Mu da baƙonki ne. Mu je. Na yi mamakin da na ganka wajena. Me ya kawo ka? Gurin ki na zo. Wajena kuma? Ƙwarai. Ni da na san ban ƙulla alƙawari da kai ba. Haka ne, amma ki haƙuri. Na zo in gaice ku bikin ƙanwata ne, birthday party ɗinta da za ta yi. Ga katin nan. Dan Allah ku taimaka ku amsa gayyatar nan. Okay. Ba matsala. Ranar Alhamis 20 ga wata ko? Insha Allah. Allah ya kai mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a wannan waje na bikin zagayowar haihuwar Nana da kuma Salma. Bayan haka kuma ina so zan gabatar mana da mawaƙi. Da Allah jama'a dan yi haƙuri. Kafin a gabatar da mawaƙin da zai nishaɗantar da mu a gurin nan zan so in gabatar da wasu manyan baƙina da nake jira. Ba kuma wasu bane illa masoyiyata ruhin raina wacce nake tunanin ita za ta zame min uwar 'ya'yana da ba kowa bace illa Talatu. Talatu? Talatu kuma? Tare da ƙawayenta. Bai ta bace Talatu lamba ɗaya? Ta ce mana ga abokanan sheki ayyata na. To me ne ya haɗa ya sifi wanda Talatu lamba ɗaya ta zo gurin badda mu? Wallahi abin da abin mamaki. Ai har jiki na ya sanyi wai an jefi kaza da gishiri. Kin gane wannan Talatun kuwa? To a bada kullum ana nuna ta a talabijin ɗan nan. Ai dole ka gane ta. A daidai wannan lokaci zan so in gabatar mana da wannan mawaki shine Sa'id na gudu. Yau ranar birthday in uwa ku zo ga Nana, ni ma na zo dangi ku zo duka magana. Ni happy birthday domin yau Sunday, ilimi ne jikon rayuwa wanda ya huta. Duka happy birthday mi wa Nana ta cire tuta in uwa. Happy birthday mun zo, mi wa Nana. Happy birthday na yi wa Nana. Diyar da take da kima, shekaru sun ƙara duniya, na da yau kin ƙara girma. Alja kwana da lafiya. Happy birthday zo na taso, wanke kya kai da soso. Happy birthday nake yi wa na gurin nan kun ji daidai. Yau dai ranar kici sai ki taso ta
mako ki daidai sona da iya ta girma mai halin da ake ta nema nanar da nake ta jina ga halayyar ta irin ta manya idan aka zayyano shekaru da ta sai kunce da ƙarya amma duk sanda za a yi shi ka dole a nemi ƙwarya hakan asali ya samo fannin dangi in na komo cikin wakar da zan miki na da anan aka bani dama da baki na miki du'a idan ki gama salama buri na yaye na kinan duniya kada ki yi fama tukar da ki ɗauki gulma buri na ilimi ki nema ki bar duniyar ga kena da dan yau ta zo da rudi da ma fuskar ki ta nuna ko a ɗabi'a baki kauɗi kamar dai yadda na gane dangin gardi sai su riɗi ba san rai na faɗa ba na ji batun nan gun iyaye an sake hanya na yin ladabi shi ne mafari daure da biyayya na gun manyan ki samu kwari duk wanda ya taka dutse yana da sanin zai tadda tauri bakin ki sakan shi murfi san dauyen ki ya ƙara ƙarfi fanni na gata kullum samsam da danki ba a ganin ki cikin kazanta hakan yasa dukannin sa'o'i ma kika ba su rata kin samu uwa ta gaske happy birthday mama harke ni na shaida maman kina na hakika farar uwa ce ni na gaida ta domin kuna hange ta kumbata ce fatan kairi take miki na a tilas ki zarce happy birthday mama tayo gaida uwar da ta iya goyo Khadija Islam ranar ki ta birthday na ga tazo ga Fatima ummul gayu na shaide ta tana da kwazo Bilkisu da makali fa na sanya dan koya furozo baki rashin uwa ba na da baki rashin uba ba na hangi siya maranar rabar da tana ta harka sannan ga abami ko da baya so ya ga kin yi kuka salisu ma zo rijiyar zaki na gaida waska a gare ka bala anas kai da alkanawi tambari na doka rambar danna na kunzo tilas ne na giyayi tozo suna na sai da gwanda na sanyawa ku ji ban jira ba hamisiyan ta mana a wakar bai kamar rago ba ado a hamar gidan dabino ni ba zan gujewa da dan azumi baba happy birthday bai ki ba balaraba ba haruna ja happy birthday da kansa yayi ibrahim mandawari a wakar birthday na yazo aminu muhammad sabo wakar birthday na yazo ga yakubu lera ga mansur ibrahim a wana nan tijari ba tana nan keyu usman ma yana nan alinu ma yana nan hajara usman ma tana nan ladi mutakaraba na hange ta ta isowa ladi fage ta isowa saranti gida to ta isowa libabat ma daki happy birthday na tayo ya hana su sani ta zo maryam ctv tana nan h kore na awakar beddan na da bazan rufe ba baban gida ban gisma murnar beddan na da yayyo waka ne miki rana ta yi wata yau zagayowa Allah ɗaya ma na roƙa don kwanan ki yayo da dawa kyau matsayi da dama na da ki zauna ba ɗagawa na da shi haske na rana hannu bai iya yin tarewa happy birthday na yi wa nana diyar da take da kima shekaru sun ƙara duniya na yau kin ƙara girma
Talatu lamba ɗaya? Ka san sana'o'inta? Na sani Hajiya. Wato kenan kana sane, kada ku hanyar da zaka zubarwa da gidan nan mutunci ko? Amma mama na gaya miki. Ya san komai. Kawai so yake yi duniya ta zage mu. Wallahi ko iya abin da ya mana jiya na yau kadai ya zubar mana da mutunci ma idan duniya. Kada la gaba can, duk kuma min shiru. Ko har kun isa ku sana gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa? Gaskiya yayi baka mana adalci. Ka rasa wacce zaka dauko a matsayin matarka sai wacce kafan ta gama kewaye duniya? Ku yi shiru da Allah. Ya isa. Duk fadin duniyar nan ka rasa inda zaka nemo mana aure sai ta shabariki. Yarinyar da ta yi kaunin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta yan jarida sun gaji da buga labaranta. Shine kake so ka jajibo ta ka kawo ta a cikin yan uwanka tsarkaka ko? Hajiya, a zahiri da farko ban san ta ba. Amma daga baya da na tashi sanin wace ce ita da halayenta lokacin zuciyata ta tsiri soyayya ta cikin ta. Kuma ba da yadda zan yi. Ya Allah yi min shiru mara kunya fa tsararre. Hajiya na son ki tambaya. Yanzu irin wannan abu da yake faruwa. In ɗaya daga cikin ƴaƴanki mata ne suka tsinci kansa a halin da wani zai ce kada aure zaki ji daɗi. Allah ya tsarga tare da saran shuka. Ka rasa wanda zaka danganta da wannan mugun alkhaba'in sai yan wanka na jini? Tabi. To bari ka ji magana ta da kai ta ƙarshe. Tsakanina da kai. Duk cikin fadin garin nan na baka dama ka ɗauko ƴa ko ƴar wane ne zan amince da ita amma ban da wannan tambaɗaɗɗiyar yarinyar. Sha mutumin kawai. Me ya kawo ka gidana? Na zo gurinki. Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? A ina ka sani na san ka? Har na karɓi soyayyarka kake faman yaya ɗana a idan mutane. Ki haƙuri, ban san cewa hakan zai zama yana damuwa tare da ki ba. Amma tunan da na fara ganin ki, zuciyata ta sarge da sanki. Sai nasa ta hanyar da zan bayyana lallashi zuciyata. Illa in samu ɗan uwana da dangina in gabatar da ki. Wannan shine dalili. Ako kayi kuskure. Wa gaya maka aure yana gabana. Kai gaggawa cire ni a ranka saboda ba za ka taɓa samun abin da ranka yake so ba. Talatu. Kai min shiru. Tashi ka fitar min daga gida. I say shut up. Get out. Malam, in kana son kanka da lafiya, ka tashi ka fita daga gidan nan kawai shine kwanciyar hankalinka. Haka ne. Wanda Allah ya dora wa zai haɗu da talatunan baɗaya, ta yi shirin ta fito. Wanda Allah ya ɗora wa zai haɗu da talatunan baɗaya. To, Safiya ne ya sa ki kai wannan uban sakin kuma? Ani na tabbata sai ta yi nadaman mallakan lambar wayarsa da ta yi. To, me kike jira? Kai kawai ki jefar da shi a blacklist. Kin ga inda kika haka? Kin yadda ƙwallon mangoro kuma kin huta da kuɗa.
Shikenan. Ai ba sai ta sa shi a blacklist ba. Idan ya kuma kiranta ta daga, ta zage kafatanin dangin su kaf. Na tabbata ba zai sa kiranta ba. Ko ya kika gani? Haka ne uwa. Daɗi na da ke ba kya sanya. Ai da zafi ake dukan karfe. Kin ga yar uwa, ki tashi mu je wancan ɗaki mu je mu kwanta. Ki gaggawa cire damuwarsa a cikin zuciyarki kafin ya fara tasiri. Sai da safe. Baza na fasa ba sai dai maganar aure a yanzu ne ban daura niyya ba. Kalmar ta so ba zan ki furtawa bane da ke akwai alaƙar so tunda dai tuntuna mun saba da kirmi aure a tutar su da saura zo kira akwai da ni kamshin tafar ki da dan so rayuwa za ta yi wulani in ba ki na aura ba. Ka matsa ka daina damu na zama da kai ba za na fasa ba. Inda rai ai ashe da rabo ba za na bar ki ne asara ba. Ni na sani kana da ƙauna ta zuciya ita ka alkinta. Kana faɗin wai na ma uzuri ni ma a rai akwai bukata ta. Baki guda ba za ya ɗauka ba taura biyu ya ringa tauna ta. Kada ka zama mai yawan son kai ni ma batu na kaɗan duba. Ki uzuri amshi sako na rayuwa ki zama jigo na inda rai ai ashe da rabo ba za na bar ki ne asara ba. Ka matsa ka daina damu na zama da kai ba za na fasa ba. Sai dai maganar aure a yanzu ne ban daura niyya ba. Gaskiyar lamari soyayya akwai haɗari in ta kama mutum yakan zama cikin garari. Gashi na kama aso ya sa ina waɗari ki karbi kalmar so kan zuciya ta sa na gaba. Abota ce zan yarje mu yi ta da kai. Aini maganar aure na fi so mu yi ta da ke. In kana maganar nan ita ce ke haɗa ni da kai. Duba dai uzuri na soyayyar mu tare da ke. Ka gaza fuskanta ta ni ba san ka ne ba na yi ba. Ki uzuri amshi sako na rayuwa ki zama jigo na inda rai ai ashe da rabo ba za na bar ki ne asara Ni ka ba. matsa ka daina damu na zama da kai ba za na fasa ba. Sai dai maganar aure a yanzu ne ban daura niyya ba.
alaikum salam. Ina yi? Lafiya lau na gajiya. Tun ɗazu nake ta kallon buga wasan ku. Gaskiya ka iya bal. Sai ka ce Maradona? Ba da Allah. Maradona ya ba karamin dan wasa bane. Ya ma zai kwatanta da shi. To tunda dai kai ka faɗa shi kenan. Daman na zo ne na baka hakuri akan abin da ya faru jiya a gidana. Ba komai. Kuma sannan na zo maka da wani albishir na amince zan aure ka. Allah. Alhamdulillah. Na gode. What? Aure? Tabijan, ai wannan ba abu ne mai sabuwa a gare ki ba. Saboda yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne. San ba za mu taɓa baki goyon baya ba. Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki ƙarƙashin wani ƙato. Na riga na yanke shawara da zuciyana. Ba kuma ina faɗa muku bane. Kawai ina faɗa muku ne saboda zaman tare. Haba Talatu, gaskiya kin ba mu kunya. Amma mafarki kike ki farka ki dawo hayacin ki koko? Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta, na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London. Ta mutu a kan titi. Muna ji muna gani, muka kasa zuwa kan gawarta. Har sai da 'yan sanda suka zo suka ɗauke ta, suka kai ta mutuware. Wannan rayuwar kuke so mi? Gaskiya ba zan iya ba. Allah ya baki sa'a. Ta shigo gari, Talatu ta shigo gari. Ayya kai! Ta shigo gari, Talatu ta shigo gari. Haka. Wanda Allah ya ɗora wa zai haɗu da Talatu nan ba ɗaya. Ta yi shirin ta fito. Barki yi waraka. Nan ba ɗaya za mu so mu ɗan yi magana, mu ɗan yi interview da ke ne. Wai shin da gaske ne nan ba ɗaya kamar yadda ake jin raɗe-raɗe a gari cewa za ki aure, hakan ne da gaske za ki auren kuwa? Da gaske lamba ɗaya magana auren naki gaskiya ne? Nan ba ɗaya idan ba za ki damu ba, ni na so ne daga TJ Multipurpose TV station. To Allah za mu so mu ɗan samu damar ki ba mu dama mu dan mu hira da ke ko da na awa ɗaya ne, to Allah an ba matsala. Babu damuwa. Insha Allah zan zo in same ki. Da Allah in ba za ki damu ba Talatu nan ba ɗaya zan baki kati na. Ran da za ki zo mana wannan interview din zai ƙara taimaka mana domin mu tabbatar da zuwan naki. Wannan shine adireshin ɗinmu daga TJ Multipurpose Concept. Mu za mu tabbatar muke da cewa za mu tabbatar da duniya cewa za ki zo za a yi hira da ke. Allah da zan samu lokaci kuma zan zo. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan talabijin na TJ Multipurpose TV stations wanda ake kama shi a frequency 47. Za ka fara. Me ta kawo mutuniyar arziki? Idan Allah malama ki mana shiru zaki fara damun da su. To, za ku fara? Za ku fara ko? To ku bamu mu kalli abin da yake gaban mu yanzu. Suna na Talatu, wanda jama'a suka fi sani na Talatu lamba ɗaya. Na san masu kallo yanzu kun kosa kusan menene dalilin da yasa Talatu lamba ɗaya ta zubar da makaman yakinta za ta yi aure. To kafin mu je ga nan, masu kallon mu na san kuna kallon mu a TJ Multipurpose TV station. Ga mu tare da Talatu namba ɗaya. Kafin mu je ga asalin sanin dalilin da yasa Talatu namba ɗaya ta zubar da makaman yakinta, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin Talatu namba ɗaya. Wai shin wace ce Talatu namba ɗaya? Ina so mu san cikakken tarihin ki da kuma irin yanayin da kika gwagwarmaya a rayuwa. Tarihin rayuwana ya fara lokacin da na cika shekara 12 a duniya. Alaikum. Salam. Alaikum. Wa alaikum salam.
Ɗan makaranta hakun ta sai? Mura na ta yi wa Azima faɗa a makaranta. Lalle kan kin yi kokari. A haka ta koya miki? To ai haka ake so dan uwa ya so dan uwan shi kuma ya kare martabarsa kun ji? Allah ya muku albarka ga baki daya. Allah ya ƙara haɗa kanku ku ringa haɗa kanku saboda zumunci. Kun ga ƴan uwan juna ne ku kun ji ko? Kar ku ringa kuma neman faɗa a makaranta. Karatu. Ban gaya miki cewar kake sake rike ta ba? Ke baki da zuciya ne? Idan kika sake rike mata hannu sai ne miki duka a cikin gidan nan. Haba yaya, ya za ki ringa raba hanta da jini? Ubansu fa ɗaya, kuma ƴan uwan juna ne, bai kamata ki ringa haka ba yaya. Ba zan raba hanta da jini ba? Ta ina suka zama ni a guna ba ƴan uwa bane. Kuma ke kin san cewar bana kaunar in ga jinin ki ya rabi jini na a cikin gidan nan. Kowa ta tafi ta kawai. Dan ba wanda bane ba zaman ku nake yi a gidan nan ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. San ba zan yi da wannan tsarin ba. Da lafiyata ina raye zaki raba mun tsakanin ƴaƴana? To ba zan yi da wannan abun ba. Allah sarki, ban ga laifinka ba malam. An riga an kama da kai, ta shanye ka. Ya riga na san sirrin komai, amma ba komai, lokacin ku ne. Ku sakata ku wala, nawa lokacin yana zuwa. Ni din nan duk wanda yi min kankara, sai na yi mishi na itace. Ni ce. Ke ba damar a gaya miki gaskiya? Ga gaskiya nan? Kai hakuri ne gida. Ba komai ciki. Komai ta kora, na san kadara, ƙarshen komai yana nan zai zo. Ta yi kyau kenan. Ai babu kyau. Ai wannan matar ta fi ƙarfinki saboda tana da ƙarfin addu'a. Ba za ki iya tsinke igiyar aurenta da mijinta ba. Na shiga uku na lalace. Na shiga uku na lalace. Shiga uku kin lalace ba. To ni yanzu ba wata dabaru wasu dabaru da irin naku na malamai da za ka yi ka taimaka min. Matan nan ta tsaya min a ƙoƙon rai, ta tsaya min a zuciya, na rasa yadda zan da ita, ka taimaka min. To mutukar tana raye ba za ki taɓa yin wani tasiri ba. Iye? Kan ta ƙwarai kuwa. Ba zan yi tasiri kanta ba? Ƙwarai kuwa. La ilaha illallah, na shiga uku na lalace. Yau mace ta sani a gaba? Mene mata sani a gaba haka? To abin da za a yi yanzu, ni wani taimako za ka yi min dan ni ba na ƙaunar gabanta. Gaskiya ba wani taimako da za a yi ko babu ko? Akwai idan har za ki iya. Zan iya. Duk abin da ka ce in yi ni zan iya. Faɗe shi menene? Za ki iya. Ayo kuma ni ranar biyan bukata rai ba bakin kuma yake ba, faɗa min in ji menene shi. Mariya. Za ta bar duniya gaba ɗaya. Ta bar duniya? Ƙwarai kuwa. In za ki iya. Sha yanzu magani yanzu kenan. Na amince. Kin amince? Ni sakata in wala a cikin gidana ni da mijina da ƴata. Abin da nake so da ke. Ki fara irga ranakun ruhinta. Cikin awa 24 in Allah da ta bar duniya. Allah ba bukara godiya nake, nagode ko duk abin da kace in baka in dai har Mariya ta mutu ni kuma zan kawo maka shi. Yau ya kare. Nagode.
Tun jiya nake cewa ki sha maganin nan. Ita cuta da yake gani daurewa ake. Ki daure ki tashi ki sha maganin nan. Na kawo magani amma kin kasa shan shi. Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya. Allah ya rahim. Hankali. Sannu wayo ina dafe ina da zaune mata kan kafa. Yaya mai jikin? Ciki da sauki. Sannu. Ai wato ni wannan jikin nata ma wallahi jikina ya mutu. Cuta lokaci guda kawai farar ta ɗaya ta buge ta haka kuma ka kasa gane me yake damun yarinyar nan. Amma nan ina mamaki a ikon Allah. Ina mamaki a ikon Ubangiji Rabbana. Shi ya halicce mu fa. Yo ai duk mutum baya wuce kaddara. Kamar yadda ciwon nan imake ta lokaci guda. To haka inda mutuwar ce za ta zo kanta. Haka ta make ta lokaci guda. Sannu kin ji yar uwa? Ka daina mamaki ikon Allah. Gaskiya ne. Allah dai ba ta lafiya. Tun da zama nake ta wani nazari dama ina son ban sani ba ko za a dan samu wani abu a wajen ki yarinyar nan ya kamata a samu a kai ta asibiti. A'a ba wani zuwa asibitin wa. Wannan ciwo ba na asibiti bane. Sannan a cinye maka kuɗi. Ga magani ka ka mata. Da ta mutu. Shi kenan ta mutu mana. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tafiya za ki banni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin tabbatar ta mutu? Ga hannu ya saki ga ido ya kafe. Aliwa, sauri kar a makara. Kin ga rana ta fito a tafi makaranta. Kin ji ko? Azima na. Ki dinga sauraron abin da malam yake gaya miki a makaranta a aji. So nake ki ilimi ke kokari sosai. Ki dinga iya da aikin da ake da rubutu kin ji? So nake idan kin girma Azima. Kin ilimi. Wata ran ki zama shugaban ƙasar nan mace ta farko a Najeriya. Kin ji? Allah ya ban minke, Allah ba da sa'a. Yawwa, kar ai wasa a hanya. Ai karatu da yawa. Banda fada. Yawwa, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah ya ba da ilimi mai amfani. Karara ta kike yi? Dauki gidan. Ga kiɗa nan, na ɗora miki talla za ki tafi. Ki tabbatar kin karaɗe garin nan da wannan gyaɗar. Kuma ki tabbatar cewar muddin kika yadda wasu suka wawashe gyaɗan nan ba su ba da kuɗi ba. Idan kika da cikin gidan nan, kina ji na ko? Idan kika da cikin gidan nan sai na miki dukan da sai kin suma. Kina ji na ko? Mayan Allah ne ma zan je makaranta. Wannan wani irin iskanci ne da Allah, ane muku magana. Waye ne da Allah? So mara mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki dauka. Shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka. Ke wai me yake nufi ne? Wani matashi ne madandani. Bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa. Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wadda kake ciki dai da ke? Sun daɗe suna zaman zaki bari da musa bari. Me zai hana mu je a zubar da cikin? Garin zubar da ciki in je in mutu? Ki faɗi duk abin da yake so zan baki. Wannan gidan naka. To karamar barauniya. Allah shiga ciki ki tattara ina ki to ki tattara kayan ki ba mu gidana. Ya reni wani kawai. Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa. Hanya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko. Ciki da raino tun bayan da Mangofa kai sa kafa ya bice daga ƙasar Hausa. Dan ta fargita. Don't forget aka ce. To wannan kafa kenan me? Wannan babu ruwan ka je kawai. Ciki da raino. Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na ga mutum yau. Na ɗaya bateteriya.
mu ce ha yau zan baki mamaki. Ciki da raino. Wannan me kace? Batetiriya. Battery. Battery. Au algori ta hama. Ina ga ka ta hama anan. Gashi. Algorithm. Duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa. Ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cinye bari. Kina aisha sai fat yi waje. Cungura tula. Cungura tula. Na ɗauka ta nace ne a yi za. Da yara za su taimake ni da tafi da na kaɗa masa takensa. To me wannan? Tashi za ka yi mai training. Wani irin training kuma? So nake yi ka kware kafin in haihu. Lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Ciki da raino. Baban Amir kenan. Ana daɗi umman Amir. Ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da ɗata. Falal ɗorayi ke gabatar muku da ciki da raino daga kamfanin DJ Multipurpose Concept. Ki ringa fara. Sannu ku da Yawa, salamu alaikum. Likita mai karaso bane? Tana mata tana. Ciki ne ita ma wata biyu. Kullum sai ta amai. A 1977 muna yara. Ciki da raino. Ku ba ni kiɗan uban kwarai babba. Sai Buhari sai baba. Kai sai Buhari sai baba. Sai Buhari sai baba. Talakawa ba za su kauce ba. Sai Buhari sai baba. Baba ba zai bari a bata ba. Sai Buhari sai baba. Ba kuɗi ya zo ya tara ba. Sai Buhari sai baba. Wuta burutai. Ciki da raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah. Sannan ku dai. Yawa. Yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai shi. Ciki da raino. Sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf. Sakewa fa ta wiwi. Sai ina Mandula a zaka zan gangan. Ta mutun nawa. Shi dan ta yake shanye. Ciki da raino. Do you kinowa? Ba na so kana karatun nan wallahi. Do you know your family planning? Wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta. Ranar farin ciki kuwa kowa guda yake. Ku kaka ce mun duk abin da ya shafa yiwa in kawo. Ciki da raino. Kaga wannan cike? In baka wasa ba ma sunan ka zai bi. Ko kuma sa mu sunan babanka. Ai shi ubanki ba uba bane. Ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayro. An gamu na Maroko ya bayyana. Kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya. Joma Binitorello. To kai gidanka ba a tazara kenan. Me haɗa mu da ita? Duba yara ma kirba. Ciki da raino labari Falal ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh. Yanzu ina matan naku suke. Ga sanan da sun zo da abin daɗi. Da kaji. Sun ban mu da yara a hannu. To idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su. Shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni Falal ɗorayi. Waye? Kai ni ne da Allah. Waya nan. To wace ce ke? Babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa. Baba kana ina ne? Ya kai baba, kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce. Wala yahillu lahu bi halatta ga mumini an yaf'ala fi'lan ya aikata wani aiki ba. Hatta ya allama hukumallahu fihi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Kai, ba dan a yanzu ba na doka sallah kake. So nawa nake ma wani ka daina taba min kayana in baka. Aro ne fa yanzu zan dawo ma. Ban kayana da Allah. Ka sa na bata sallah na ma sai na sake fresh. Abincin ma za a bani ni sai an mun terere. Ina da akuyan gidan nan. Ina yake? Baiwar Allah. Ina yake? Gidan nan ko kaza ba ma kiwo balanta na dan akuya. A miji nan shine dan akuya. Hajiya karki sabo mana. Tafin hannu. Wace ce wancan? Malama ta ce. Kamanya. Kamar yadda kika ji na faɗa. Kana da dalilin da za ka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin samuwarsa. Dakata. Subhanallahi. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa na ce miki bamu dace da juna ba. Kuma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce mu kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. Me haka? Me kace? Na dauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Ba na son ka. Na ce ina son ki Fauziya. Ba na son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Ba na son ka. Dan Allah kar ki watsa mun kasa. Ba na son ka. Dan Allah ki hakuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na barki lafiya. Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran je kin share mu, je kin share mu,
ki bar ni in share na yau da kaina. Me yasa ba za ki kararsa ba? Ke wace irin iya ce kike so ki raba auren iyayenki? Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls on an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin hannu. Kai an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Iskanci lokaci. Ranar hanyar masallacin Juma'a. Ko gaba da aka hada bai dauke. Tafin hannu from the stable of Kofaina Films Production, Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mutum ta yadda na